اللهم صل على سيدنا محمد والفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A yan uwana na cikin wannan gida mai albarka, ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da dare da fatan mana cikin ƙoshin lafiya. Albarkar da ke cikin wannan rana, Allah ka sada mu da ita. Allah ka samu mana cikin ƙoshin lafiya, kuma Allah ka nuna mana wannan dare mai albarka cikin yarda ta Allah, cikin ƙoshin lafiya. A yan uwa, kamar yadda muka gaya muku a jiya, muka ba ku hakuri ta cewar ban kawo muku wannan babban sirri mai albarka ba, to insha Allah yau ga mu ɗauke da shi. Wannan sirri ne wato na sunan Allah Ar-Rahman, yana da matuƙar ƙarfin gaske. Wannan sirrin gaskiya yana da kyau sosai da sosai, inda ta wajen kawo kuɗi ne, ƙwarai da gaske. Indai kana buƙatar kuɗi a ƙanƙanin lokaci, wato kuma ba ta tasrifi ba, a kawo maka, a yi maka sallama, a zo a kawo ma wannan kuɗin da kake buƙata, to ka zo ka jarraba wannan sirrin. Insha Allah za ka yi mamaki wajen ganin yadda za a kawo ma wannan kuɗin, cikin yardar Allah. Kuma wannan sirrin ba wai turare ake siya ko makamancin haka ba. A'a, wannan sirrin yana da matuƙar sauƙin gaske sosai da sosai. Bugu da ƙari gashi kuma wato ba sirri ne wanda za ka ja dare kana buga shi ba, ba dai har ka ce bacci yana hana ka. A sirri ne wanda a lokacin sallah ake yi, kuma ba wai ja da yawa ake ba, dan ko ɗari ba a yi. Ar-Rahmanu ko ɗari ba a yi. Kaga kuwa indai ka ga baka jarraba shi ba, sai dai in kai ne baka so ba, ƙwarai da gaske. Don haka yan uwa, da Allah a dage a jarraba wannan babban sirri mai albarka. Insha Allahu cikin yardar Allah, idan mutum ya jarraba, in Allah yadda zai ga biyan buƙata yadda yake so da izinin Allah. Yadda ake wannan aikin, za mu shiga jawabinsa a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, don yau bidiyon namu ba mai tsayi ba ne ba. Yadda ake wannan sirrin mai albarka, da farko idan za ka yi wannan aikin, za ka je ka siyo farar kaza, shekararriya. Farar kaza shekararriya ta gwamnati, ita ake siyowa. Amma kazar kuma ya kasance kowace iri ce za ta yi. Kullum dai ana buƙatar ƙosasshiya, kuma shekararriya. Kowace iri, ko fara ka samu, ko ja, ko baƙa, kowacce ce za ta yi. Yauwa, idan aka samu, to shi kenan za a zo a samu farar takarda. Afuwa, ba farar takarda ba, za a samu allo. Idan aka samu allo, za a rubuta Ar-Rahmanu. In aka rubuta Ar-Rahmanu nan, sai a buɗe shi kamar yadda ake ganin wannan abu ɗan nan. Sai a sa wato muradin. Misali kana buƙatar miliyan 1, za ka sa 1 miliyan. In 100,000 kake buƙata, za ka sa 100,000. Haka kuma idan 200,000 kake so, za ka sa 200,000. Idan 300,000 kake so, za ka sa 300,000. Haka dai aikin yake, yanayin mustajabar mutum da yanayin yadda zai sa. Kuma sannan kowa ya san wato shi aiki, kowa da yanayin yadda Allah ya mai baiwa ta wajen mustajaba. Wani a ranar da ya yi aiki, idan akwai wanda a ranar da suka yi aikin ma a ranar buƙata take biya. Akwai wanda kuma sai ya kwana ɗaya, akwai wanda sai ya kwana 2, akwai wanda sai ya kwana 3, wani ma sai ya yi sati. To shi ma haka wannan aikin yake, insha Allahu. Wato yadda ake aikin shine, idan aka rubuta Ar-Rahmanu ɗin nan ƙafa ɗaya na farko, aka buɗa ɗin nan, aka sa muradin nan, sai ka haɗe inda ba a haɗe ɗin nan ba. Yauwa, to sai kuma ka ƙara rubuta Ar-Rahmanu wanda kuma shi kuma ba a buɗe mimun ɗin ba, guda 98. Kaga in an haɗa ya zama na wato 99, wato 99 kenan. In aka haɗa ya zama 100 ba ɗaya. Yauwa, to shi kenan. Sai ka wanke wannan kazar, sai ka yanka ta, ka fige ta. Gashin nan ba a zubar da su. Ka fige ta. Idan ka fige, sai ka dafa wannan wato kazar da wannan rubutun, sai ka ci. Idan ka dafa sai ka ci. Insha Allah za ka iya sa mata kayan haɗi, ko kuma ka dafa ta haka duk daidai ne. Yauwa, sai ka ci. Idan ka ci, to wannan ƙasusuwan ba a tauna su. Kuma sannan ba a zubar da su. To wannan ƙasusuwan nata, su za ka tattara da wannan gashin, sai ka zo ƙofar gidanka. Yauwa, za ka zo ƙofar gidanka, sai ka samu ka binne. Ya kasance idan za ka fita, ya kasance ɓarin da ka binne ta ɓarin hagunka ne. Idan za ka dawo kuma, ka ga ta ɓarin dama. Wato
haka ake binnewan shi kenan. Idan ka binne kamar yadda na faɗa ɗin to kowace sallah asuba, azahar, la'asar, magariba, isha idan aka yi sallah a jam'i to za ka yi wuridin Ar-Rahmanu. Ar-Rahmanu na 99 wato 99 ɗari ba ɗaya. To insha Allahu haka ake yin tsawon sati ɗaya. Allah ya so yadda kana zaune in Allah ya yarda in dai ka riƙe wannan wuridin ba fashi kana yi asuba, azahar, la'asar, magariba, isha kowanne idan ta zo bayan ka idar da sallah za ka yi wannan wuridin Ar-Rahmanu. Ar-Rahmanu 99 ba ƙari ba ragi. Don Allah yadda za a yi maka sallama kana zaune a kama wannan kuɗin da ka buƙata. Wannan kuɗin da ka sa muradin nan naka kana zaune a gida za a kawo maka cikin yardar Allah. Kuma 'yan uwa don Allah a jarraba wannan sirrin. Shi yasa na gaya muku wannan sirrin yana da matuƙar ƙarfin gaske. Don Allah a jarraba shi. Allah ya bamu nasara kuma ya bamu ikon jarrabawa. Ya raba mu da maƙiyanmu a fili da baɗini. Allah ya taimake mu ya tashe mu lafiya.